أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وأهله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ɗan uwa masu sauraron mu kamar kullum tare da ni TMP Dr. Adamu Salisu Hassan shugaban cibiyar Humanity Center for Natural Medicine and Research Center da ta kware gurin zakulo cututtuka da suke damun al'umma da kuma samar da maganin su gado da masu masarautar maganin gargajiya ta jihar Kano kuma wato PRO na kungiyar masu maganin gargajiya ta kasar reshen jihar Kano wanda aka fi sani da NTMP yau zamu yi bayani ne a takaice akan tafarnuwa da irin ayyukan da tafarnuwa take yi ko da yake ita tafarnuwa wato jinsin albasa ce kamar yadda aka sani kuma tana da ita ma dangi da dan yawa amma tafarnuwa wannan da muka sani yau da gobe muna cin ta a cikin abinci muna mu'amala da ita da magani da shauran su ita ce wanda muke bayani a kai a yanzu tafarnuwa tana dauke da ma'adanai masu yawa waɗanda Allah madaukakin sarki ya ajiye a cikin ta waɗanda kuma suke iya cika ma'adanai waɗanda dan adam yake rasawa a cikin jikinsa ko kuma cikin abinci domin ya zamto cewa wato a gurbin da aka rasa wato an cike shi sai mutun ya zama ya samu ingantacciyar lafiya tafarnuwa tsoro ne wanda Allah madaukakin sarki ya ajiye shi kamar yadda nace kamar albasa da wato dangoginta suna nan ita kanta albasa akwai fara akwai ja da muka sani kai kuma wanda take mai ya'ya mai yawa kamar tafarnuwa kuma jinsin albasa ce to a tafarnuwar dai ko da yake ma'adanan sun yi tarayya kusan da ma'adanai a cikin su duka tsakanin tafarnuwa din da albasa amma ita din dai tafarnuwar ita muke bayani akan ta wanda Allah madaukakin sarki ya bata dama take iya magance cututtuka masu yawa kamar misali abu na gaba gaba tafarnuwa ana iya yin amfani da ita a matsayin ma'adani ko kuma sinadari da za a magance matsalar hawan jini wanda ake cewa hypertension da kuma matsalar wato diabetes shi kansa ciwon diabetes ana iya amfani da tafarnuwa ya zamto cewa an warware ta sannan tafarnuwa tana ƙara wato ma'adanai na abinci kamar yadda muka ce duk lokacin da ya zamto cewa aka ga wani ciwo ya bayyana a jikin dan adam to a sani cewa wasu ma'adanai ne suka gaza a cikin jikinsa to irin waɗannan ma'adanan da suka gaza a cikin jikin mutum ba a san ko su waye ba to za a iya amfani da tafarnuwa domin cike wannan gurbin tana dauke da calories mai yawa a cikin ta ko da yake masana na cewa tushe daya na tafarnuwa yana samar da sinadarai kamar haka da zamu yi bayani wato akwai sinadarai da ake iya samu akan tushe daya na tafarnuwa kamar misali ka dauka wato tushen ta haka ai ana samun ta da ƴaƴa da dan auki a ciki wato yana dauke da ma'adanai kamar haka akwai ma'adanin manganese da ake cewa 2% daily value kamar yadda masana suka recommend akwai vitamin C 1% daily value ake iya samu a cikin ta sannan akwai vitamin B6 2% daily value akwai selenium 1% daily value akwai fiber 0.06% 6 gram a cikin ta sannan akwai wato a 4.5% na wato ma'adanai na calories sannan akwai protein wanda yake 1 gram a cikin ta akwai carbs sannan tana kare wato a cikin ayyukan da take yi tana kare jiki daga sanyi wato cold wato matsalar sanyi kenan wannan sanyi da muka sani na gari
ko kuma sanyin kankara ko sanyin da ya shafi huhu da shauransu duka tana iya kare jiki daga gare shi sannan tana boosting na immunity wato immune system ga mutane waɗanda suke wato samun matsala ta abin da ya shafi immunity suna iya amfani da tafarnuwa domin su boosting dinsa tana kare hawan jini wato high blood pressure kamar yadda muka bayani a baya tana kare cardiovascular disease ita ma kamar yadda muka bayani cardiovascular disease wato cututtuka ne da suke bending din magudanan jini waɗanda suke cikin zuciya su ba jijiya bane dake karbo jikin jini wato dakuna ne na jini na wato dakuna ne na zuciya waɗanda jini yake shiga da fice a cikin su waɗanda su kuma su ne suke buga jini zuwa kowane kafa ta gangar jiki su ne cardiovascular disease sannan tana kare wato heart attack da kuma abin da ya shafi stroke kamar yadda muka sani daga lokacin da aka samu matsala da ta shafi zuciya ko matsalar hypertension akwai yiwuwar ana iya samun heart attack ko kuma matsalar stroke duka waɗannan matsalolin ana iya amfani da juice na tafarnuwa wanda ta kai wannan dungun a shashi da safe da yamma a matsayin juice ana iya diga zuma a cikin sa ana iya warware waɗannan abubuwa cikin ikon Allah akwai abubuwa da dama da tafarnuwa take iya yi kamar yadda muka ce tafarnuwa tana warware matsala ta immunity da dama akwai mutanen da su ta hanyar wato masturbation ne immunity din su sai ya zama ya samar da deficiency ba zai yi regulation a yadda ya kamata ba sai ya zamto cewa suna ramewa su kasa yin kiba suna mana wannan korafin ana iya amfani da juice na tafarnuwa a warware wannan matsalar sannan akwai masu matsala da ta shafi asthma asthmatics ko da yake akwai mutanen da suke suna da allergic mutanen da suna da allergic su za su yi amfani da tafarnuwa ne cikin tsari domin tana iya tata da allergic din allergic na nufin wato wani abu da inflammation yake iya samarwa wanda zaka iya samun wani kumburi ko fesowar kuraje a jikinka ko wani abu makamancin haka wanda ita tafarnuwar nan cinta da yawa yana iya sabbaba shi wannan allergic din saboda haka waɗanda suke idan sun ci tafarnuwa tana iya sabbaba musu wannan matsalar suna da buƙatar su ci tafarnuwa da shawara ta masana domin a yi ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya duka waɗannan magungunan ko kuma waɗannan cututtukan da muka yi bayani tafarnuwa ɗin na iya magance su kuma ko kana da allergic akwai yadda za a yi maka kai amfani da tafarnuwa ɗin ba tare da ta cutar da gangar jikinka ba cikin ikon Allah akwai kamar yadda muka ce wato cardiovascular da stroke mutanen da suke da stroke ko mutanen da suke da tsofaffi a gida waɗanda suke fama da matsaltsalu da suka shafi hawan jini ko kuma waɗannan matsalar da ta shafi zuciya ko kuma matsalar da ta shafi wato gangar jiki wanda zaka ga kamar dai paralyze ko stroke din to ya kamata su yi amfani da tafarnuwa cikin yanayi na shawara ta masana domin a yi ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya kamar dai kullum kamar yadda muka ce za a iya tibibiyar mu akan pejin mu na Facebook Humanity Center for Natural Medicine and Research akan Facebook ko kuma akan YouTube channel ɗinmu Humanity Center TV ko kuma akan TikTok channel ɗinmu kowace cuta na da magani ana following ana subscribing na YouTube channel ana following na TikTok channel da page ɗinmu na Facebook ana sharing ana wato liking ana comment duk abin da aka ga mun yi ba daidai ba ko mun yi kuskure a cikin sa muna bara ga al'ummar mu a taimake mu a gyara mana domin me domin mu samu karfin gwiwa na bada gudunmuwa za a iya neman mu akan number wayar mu kamar yadda muka sa da wanda muke faɗe da bakin mu
mun gode kwarai.